li ahli al-batil, ya zama fagen da'awa da yada manufofi kawai ya zama makaryata ne, miyagu ne kawai a wannan fagen. Kenan ba a wata da'awa sai ta me, sai ta ƙarya, su kadai ne a fagen. wa adhati saula wal jawlatu lahum, duk wani kazar-kazar da kai da komowa su kadai suke da shi. yufarrikhuna bi afkharihim, suna ta kyankyashe kananan mabiyan su ta hanyar wannan tunani nasu almunharifa, karkataccen tunani, haithu sha'u, ta inda suka so. wa bathu sumumahum bainan nasi bila nakir, kuma wa yabuthuna sumumahum bainan nasi bila nakir, kuma suka rinka yada wannan guba ta su a tsakanin mutane, babu wanda yake musu inkari dan su kadai ne a fagen. ina son ku kaddara wannan kuma daidai lokacin da kaulaha ya zo kasan nan, ku samu kaset din tankaɗe da rairaya wanda ainihin malam sidi ali sokoto ya yi a nan samur ya yi shi yau shekaru kamar 30 da suka wuce, da 2 ko da 3, kaset din tankaɗe da rairaya. a lokacin su kaɗai ne a fagen, duk abin da suke ba wanda yake inkari, ba wanda kuma ya isa inkari, don ba ma za a fahimce ka ba. la haula wala quwwata illa billah. sai yayi iqtibasi da wani wake cewa khalalakil jaw fabidhi wasfiri wa nakiri ma shi'ti an tunakiri. yace to jawi dai ya zama naki ne ke kadai, nan haka ki ta kwai, ki ta kyankyasa, sannan kuma ki caki abin da kika so ki caka, ke kadai ce. mana karin maganan nan da mawaka ke cewa wai saboda rashin kura da rashin zaki da rashin abin nan, sai barewa tana cewa daji ya koma ita kadai ce. ka taba ganin barewa ta zama sarauniya a daji? ya aka yi? ba kura ba zaki, duk babu su, don haka barewa ta zama sarauniya. to me ya kai barewa ta zama sarauniya? sai dan babu waɗannan. saboda haka jawi ya zama ke kaɗai ce, ki yi kwanki, ki yi kyankyasa, ki yi karta, ki yi yadda kika so. wa fi hadhihi al-athna, ana cikin wannan hali, wa min khilali hadhihi al-amwaj al-mutalatima, ana cikin wannan amwaj, kumfa ta teku da igiyoyin teku, al-mutalatima, masu dukan juna, wannan ta taso ta daki wannan, wannan ta taso ta daki wannan. wannan salon magana ce yana siffanta yadda yanayin bid'a da yan bid'a yake a lokacin. ku kunna mana fankar nan. abin da yake nunawa a lokacin nan shine me, yan bid'an haka suke tashi. idan ash'ariya suka zo, ana nan sai me, sai kullabiya su bayyana, sai mu'tazila, sai rawafid, su kadai ne a fagen. haka suke, ba wani ahli sunna ko wani salafi da ya taba bullowa a wannan tsakanin, daga bid'a zuwa ahwa. an gane, rafa al-asha'iratu ru'usahum, kaga dai ash'ariyawa suka daga kansu suka yi yadda suke so. wa qawiyat shaukatuhum, mulkin su ya karfi. an gane, wa sumi'at kalimatuhum, kuma ya zama magana su kadai ake ji, dan su suke da gwamnati. wa adha madhhabuhum huwa dinul amma wal ulama, mazhabin ash'ariyanci ya zama shine addinin da jahilai ke bi da malamai. yanzu dubi mutum irin Sharu Sale, yanzu Sharu Sale ba abin da yake yada sai ash'ariyanci. sannan Sharu Sale a ƙarƙashin ash'ariyancin da yake yada, duk abin da yake magana wai so yake duk musulmin Najeriya wai hukunta su da ash'ariyanci. saboda me? saboda da shi da Ɗahir Bauchi sun goyi bayan Goodluck April election 2011. sakamakon wannan Sharu Sale yanzu suna da gwamnati a hannunsu. mai gwamnati shine Goodluck, don haka za su yi amfani da ƙarfin gwamnati su bankara kowa. dole ba za ka yi fatawa da wata mazhaba ba sai malikiya, dole babu wata ƙira'a ko riwaya da aka sani ta ƙur'ani sai warsh, ba wata aƙida sai ta ash'ariyanci. to tambayar ita ce, Sharu Sale ɗariƙa kuma fa? sai tijjaniyanci kenan, ba za a yi ƙadiriya ba?
to ga kanan ga gidan kadiriya su ma shi yasa kuka je fada ya balle a tsakaninsu. Sannan da yake Sharu Sale ya waye gari ya zama zindiki, yana jin yara suna kalmomin ridda. Kun ji wancan ɗan Kahutu, wancan arnan Kahutu mai cewa lam yalid wa lam yulad. To wani arnan ya bayyana a nan cikin garin Zaria wanda ya fi shi shirka. Sharu Sale muna jiran shi ya gabatar da waɗannan a gaban kwamitin fatawa. Muna jiran majalisar sarkin Zazzau ta gabatar da waɗannan arnan don dukkansu zage-zage ne, Kahutu nan ne, ƙasar Zazzau ne. Wannan ɗaya arnan kuma nan cikin garin Zaria yake wajen babban dodo. Sarki da kanshi ma yana jin ƙanshin gidansu. To amma me ya faru? Sun yi inclining kansu da gwamnatoci da masarautu, saboda haka duk barnar da za su yi su ba ma san suna yi ba. Akwai lokacin da na taɓa tuhumar sarkin Zazzau, ni da shi muna zaune da daddare, na ce me yasa ba a magana su Zazzaki, me yasa fito, ya ce mu an ce mana addini suke. Na ce ranka ya daɗe, suna addini ne suke zagin sahabbai? Na ce akwai wani ɗa da za a haife shi a Zaria nan, sai na taɓa shi da ƙabilancin Zazzau ɗin. Na ce ya zagi sarkin Zazzau Aminu mu kyale shi, sai ce ba zai yiwu ba, don Aminu shine uban shi, shine kakan shi, shine wan shi, shine komi mishi duniya da lahira. Duk wani sarki da za ka taba a Zazzau, ko Abdulkarim ka taba ko Samba ka taba, wallahi ba zai fi jin zafi fiye da ka taba Aminu ba. Wannan sirri ne muke gaya maka, mu ahlul baiti ne, yan cikin gida ne mu. Wallahi kuwa kaga Abdulkarim shine baban Sambo, to amma wallahi Aminu ya fi kowa a wurin shi. In kai dan cikin gida ne arafta haza, in kuma kai bare ne to shikenan ka zo mu karanta maka wannan tarihi. Allah madaukakin sarki ya taimaka.